La famille yau ne karshen France cikin Niger sun kwashe nasu ya nasu kun gani za su taya za su bar mu na Niger la France ba Papa Macron tu vas me manquer tellement aujourd'hui aussi c'est un autre jour karshen le monde part en couille j'ai du mal à imaginer za su bar mu na Niger cuta ta yi wa bun kore su wannan cuta ba da rana le monde part en couille Papa Macron baba eto Inch'Allah la prochaine j'ai du mal à imaginer là les trucs La famille allons-nous prier ku tashi mu tayi mu yi sallah tunar mu ko gingar na mance je vous love je vous tam je vous wallahi bor bumbay bor dumbay ho in kan mun samu ko mu za ku gwada ma iskanci mu masu tuntuwar lamshi irkin wa kurbu no arag baram ne arag pigme no gorola no ha ku ya ƙarya na ku ci resto mu ci tuwon lamshi kauye ku ce ba mu koro ko yan kan musa akwai mu da Allah ai bai kwana wallahi la fami yau sai mu pizza